Abbas1 TV. Duniyar nishadi. Kun san me? Kun san me? To Allah dai sa lafiya. Kun san me? Jiya. Misalin karfe 2 na yamma. Bayan sallan asubahi. Na taso daga hira. Zan shiga gida an yi bacci. Naji ana hayaniya. Ana muje. Naji ana muje. Ana muje. Can ina duddubawa. Da na ɗago kaina sama. Sai na ga sauraye guda 3 suna tura jirgin sama. Kaji ɗan yarinya. Muje. Ƙarya ne. Kwarai kuwa. Dandan na mashar wallahi ta gani.